An da kijuji an jiyo aman gwazar. Da ba zan da kike ba? Ina tsaye kuma ki zo ki zauna. Wannan ba shine magani ba. Wai ce da ke tsoron ki nake ji. Kai fa kace ba ta fito da miji. To ai uba yakan zama miji dama haka ne. Wa zai iya zama miji, kani zai iya zama miji. Uba ai ba a ce sai shekara kaza ba. A wani hadisin kai? Haba ya zaka ce haka. Ba su rainin wayo. Ai ba sa zance ne na hadisi ba harka ce ta kuɗi da cikin amince. Hafsa ya kamata ki tsaida magana guda ɗaya. Tana gudu tana bijire ma wannan tsarin. Wayan tambaye ka. Ce maka aka yi zawarci namiji nake yi? Wannan abu fa ya riga fa yayi nisa fa. Wata sabuwa na zartuwa a cikin wannan shiri. Wannan sai sun ce ina zuwa gudu. Har sun dan fara ma irin munafunci na abu na ce duk bari ni Hafsa nake so. Wane ne me kake faɗa? Ni na kalli gidan mu wallahi daɗi nake ji kawai gidan. Tsohon naji da ba. Ku sa mun kuke faɗa kuna da kani kuwa? Sunan shirin da ke zuwar muku taban mamaki taban al'ajabi ba aure nake gudu ba. Ni yanzu na baki dama. Duk wanda Allah ya sa shi ya kwanta miki a rai to ki kawo shi ko waye. Tana da hujja tana da babban makama ta yaya. Amma umma yau ya kamata in gaya miki abin da ya hana ni aure. Ko kuma yana hana ni aure. Yawwa abin da nake so na ji kenan. Munafuka da shirki. Wannan yarinyar ke dai wannan yarinyar munafuka ce. Wannan munafuka ce wannan yarinyar. Mada. Umma kake sa baki a cikin wannan. A dole kwansa. Kai sa baki a cikin wannan. Cewa yana so na. Ku kiyaye na cikin gidan nan. Ku kiyaye na cikin gidan ina ga miki wallahi. Gaba ɗaya da ke da ita zan firgita ku ina ga miki. Haka ake yi? Yaya dai. Ai gurin Hafsa na zo. Wa? Gurin Hafsa na zo. Hafsa ta nan gidan? Ita. Kan yaron banza yaron wuce. Ba gana ni bane? Isa ne fa dan gidan Alhaji Marigayi mai tifa. Ko me kurkura ne? Kai, ina ƙara ganin kawo gidan sai da kai bace. Waraye haƙura da ke nemo wata kawai. 'Yan tagwayen kamfani biyu masu haɗakar juna Kanawa Film Production tare da DK Entertainment su suka ce mu kalle shi mana ba aure nake gudu ba. Na fahimci baki gane ni ba ko? Na gane ka mana gali. Ya za a ce ba zan gane ka ba gali? Ba aure nake gudu ba. Mai take so, mai take ra'ayi. Kullum abu sai ta ta'azzara yake. Tunda ni na gani ni Alhaji Lado na ce to kin samu miji barin zo. Ina ji kai ne baka gamsu da abin da na gaya maka jiya ba ko? Ba aure nake gudu ba. Menene kuma makasudin faruwar hakan? Kalle shirin ka tsatsefe fahimtarsa sun bazama don gano makasudin hakan. Ko Qur'ani ne a sauke wa yarinyan nan. Shiryawar shirin Malam Yarafa, ɗaukar nauyin shirin Mustapha Ibrahim Koci, ba da umarnin shirin Yahaya Sa'id. Ku kalle shi sunansa ba aure nake gudu ba. Kuma a matsayina na dan matashin tsoho haka ne gaskiya ka